Hello traders, welcome to the part 4 video. In this video za mu yi karatu akan ICT Change in State of Delivery CISD. Firstly, abin da aka fara fahimta shine up close and down close candle. Da aka ce up close candle, candle ne wanda lokacin da market take tafiya uptrend. Lokacin da take tafiya uptrend, in ka samu bullish candle. Bullish candle ya opening a nan ya closing a nan, kaga shi ake kira da up close candle, wato candle ya yi closing a sama, shi yake ba da bullish. Sai kuma aka samu bearish candle. Sai aka samu bearish candle wanda ya zo ya ɗauke bodinsa ko guda ɗaya ko guda biyu, ya ɗauke opening price na wannan up close candle ɗin. ICT Concepts suna kiran haka Change in State of Delivery CISD. Ana amfani da shi a matsayin entry. Idan ka fitar da buy side and sell side liquidity ɗinka maimakon jiran market structure shift, inda an samu change in state of delivery, za ka shiga kai entry ka executing trade ɗin naka. Wannan shi ake kira da up close candle. Single one, akwai kuma series of up close candle. Aka iya ganin like this haka. Kaga nan maimakon up close candle guda ɗaya, idan aka ce up close candle shine bullish candle, down close candle kuma bearish candle. Up close wato candle ɗin da ya opening a nan ya closing a sama, kaga bullish ne. Shi kuma candle ɗin da ya opening a sama ya closing a ƙasa bearish. To idan aka samu up close candle guda biyu, still aka zo aka yi ɗauke opening na farkon da body, to hakan ya sa an samu change in state of delivery wato CISD. Ana using insa as entry. Anticipating inda ake shine market idan ta yi expansion za ta ɗan dawo ta ɗau orders ɗin, sannan kuma ta ci gaba da tafiya direction ɗin. Haka shi ma wannan mai series ɗin. Har uku za ka iya ganin candles ɗin, har guda huɗu, ya danganta da koma nawa ne. Inda an zo an dawo haka bearish candle ya yi ɗauke opening price na wannan close candle ɗin, to an samu change in state of delivery. Haka dan a bearish scenario shi ma, dan market tana tafiya ƙasa, sai ka samu wannan down close candle kenan bearish one, sai ka samu bullish candle. Shi ma wannan down close candle ɗin za ka ɗauko opening price ɗinsa, ba ruwanka da week ɗin. Daidai inda ya opening za ka ɗauko ka ja layinka. Shi kenan market anticipating ɗinka cewa ka dawo ka ɗau order ɗinka, sannan ta ci gaba da tafiya sama. Ana using insa as entry maimakon idan market sai ka jira ta yi creating market structure shape sannan
ka using entry model ɗinka to za ka iya using wannan shi chain instead of delivery ɗin as entry sannan kuma as reversal confirmation. Sannan shi ma za iya samun series candles ba candle ba ɗaya ba. Candle ɗaya ma zai iya zuwa ya taking ɗinsu amma su kuma series candle ne. Ga wannan dan close candle ne aka zo aka yi taking ɗin shi. Ka samu chain instead of delivery ta nan buy za ka nema. Ka sa position ɗinka na buy a nan. Position ɗin na ne za ka yana bambanta. Wannan shine chain instead of delivery a diagram. Za mu shiga cikin chart nuna mana yadda abin yake. Okay. Shigo cikin chat na Euro USD 1 hour time frame. Da mu fara shi ne mu fitar da buy side and sell side liquidity ɗinmu. Da muka duba wannan wani swing point aka zo aka yi taking a nan wajen. Za mu using ɗinsa as price and liquidity. Sannan muna targeting market ta dawo sell side liquidity ɗin nan. Da muka duba nan sweep liquidity aka yi na buy side liquidity ɗin nan. So za mu yi targeting sell side liquidity ɗin nan. Zan koma tun da 1 hour time frame ne zan koma per minute time frame domin neman entry. Good. An zo an yi sweeping wannan liquidity. So abin da zan duba shi ne zan nemi of close candle tun da selling zan nemi of close candle a nan wajen. Maimakon sai na jira nan wajen shine market structure shift ko in yi shifting in market. So idan har idan mutum ya using chain market structure shift kaga sai ya nemi wani PDR wanda zai using as entry fair value gap or order block. But idan za ka using chain instead of delivery zai zama ma confirmation na reversal sannan kuma zai zama ma entry ɗinka. Da muka duba nan wannan series candle wannan bullish candle wanda su muke cewa of close candle to sai aka zo aka yi
taking opening price ɗin shi. Kaga an samu change instead of delivery. CISD. Kaga a nan wajen market ta dawo haka. Sorry. Da muka samu change instead of delivery sai market ɗin ta koma baya. Ta ɗauko order ɗin sai ta ci gaba da dropping. Maimakon sai an zo nan wajen za a yi market stop issue sannan ka koma baya. Kaga wannan zai zama ma kana using in change instead of delivery a matsayin confirmation na reversal da kuma entity ɗinka. Idan ka samu change instead of delivery kawai za ka yi opening price ne market ka kuma ka ɗauko order ɗinka stop loss ɗinka kuma a bayan wannan high ɗin za ka sa. Sai kai targeting let's draw on liquidity. Let's draw on liquidity ɗinka shine sell side liquidity ɗinka. It's depend on your trading plan. Ya danganta da inda ka tsara kanka trading plan ɗinka ina kake sa TT ɗinka. Dan baka targeting wancan draw on liquidity za ka iya saki zuwa wani zuwa yanayin yadda plan ɗinka yake. Za mu iya duba ba mu ƙara bada misali da wani abu. Bari mu duba internal and external relationship na internal and external. Idan muka duba nan sorry. Ina so in bada misali ne da tsakanin internal and external liquidity. Good. Idan muka duba a 4-hour time frame ɗin nan. An zo an yi taking internal liquidity ina wanda shine fair value gap. Target ɗina shine let's draw on liquidity. Ina haɗin kaga nan zai zama buy side liquidity. Suma fair value gap ina da aka ɗauka internal liquidity shine sell side liquidity. Inda 4-hour ne zan koma 15-minute time frame domin neman entry. Good. Idan muka duba nan wajen zamu ga. The market ɗin ta yi sweeping liquidity ta yi drop. A nan wajen sai aka sami nan wajen. Sai aka samu down close candle. Wannan bearish candle ne. Wannan ma bearish muke kira down close. Sai wannan ya zo ya taking opening price wannan series candles ɗin gaba ki ɗaya. Ka zan ba ruwana da week shi in za ka yi market CISD ɗinka. Ya boji ɗin. Aka ɗauka sai ka ja layin haka. Kaga ka samu confirmation na reversal da kuma entry ɗinka. Za ka sa position ɗinka a nan wajen. Inda wannan candle ɗin ya ɗauke baka body ina ya ɗauke wannan opening price na down close candle ina a daidai wajen kawai za ka sa position ɗinka. Zaka market ɗin ta zo ta ɗauka stop loss ɗinka kuma low ɗin nan shine stop loss ɗinka. Target ɗinka kuma let's draw on liquidity. Kamar yadda na ce ya danganta da trading plan ɗinka. Zuwa buy side liquidity shine target ɗinka. Simple. Amfanin chain instead of delivery. Chain instead of delivery shine ka using ɗinta as confirmation na reversal sannan kuma as entry model. Idan ka fitar da range ɗinka da aka yi trading wato daily range ɗinka ka fitar da sell side ko buy side liquidity ɗinka. Ka fitar da wato ka fitar da directional bias ɗinka sai ka nemi entry. Za ka nemi confirmation na reversal da
send instead of delivery and kuma entry model ɗinka. Kaga abin zai zama ma simple. Ka nemo directional bias ɗinka, idan ka nemo sai ka zo kuma ka yi using send instead of delivery ɗinka a matsayin comparison na rival da kuma entry model ɗinka. Wannan shine yanda ake using send instead of delivery wato CISD a ICT Concepts. Issalam.